ai da na fizge su saboda ba su tsaye, na saɓe su kaɗan ne. Ka gani zan maimaita ne don ka ƙara gani. Kaga in suka zo rabi haka sai ka musu haka. Ka gani sun ƙare haka, sannan kuma wannan sai ka musu haka nan. Ka gani sai ka wara su haka. Ka gani kuma haka. Ka gani sai ka musu haka. Kaga bakin wa'annan wayoyin ƙarshen to ba haka za ka naɗa lasgar ba. In ka hannu waɗansu za ka rinƙa warware wayoyin kilo suna dawowa baya. Sai ka ta haka za ka yi. Ta haka za ka naɗa salatif ɗin kuma sai ka riƙa tsukawa sosai. In ka zo kan ƙarshen wa'annan wayoyin memo sai ka ba a hankali saboda kar ka rinƙa warwaro su suna dawowa baya. Ka gani sai ka linka lasgar sau biyu. In ka kai can ƙarshe sai ka sake dawo da ita. Shikenan sai ka cire haka. Ka gani ita ma duka biyun haka za ka min musu da wannan ƙarin. Shikenan.